Please subscribe to Cartoons. Cartoons Production Dorado. Please subscribe to Cartoons. Shine zai jagoranci kes din. Yes sir. Zan ji da wannan kes din. To shikenan. Kamar yadda Kofur Jangudu ya karbi wannan kes, muna yi masa fatan alkhairi. Na yi imani da cewa zan yi amfani da basirata, ƙwarewata ta aiki wajen ganin na gurfanar da wadda ake zargi akan kanta nan da awa 24. Amma kai ban tabbatar da cewa baka da hankali ba sai yau. Ka rasa kitsin wanda za ka karba sai kitsin dan Bello. Waye ne shi dan Bellon? In dai ya kasance shi mutum ne mai kafa biyu, hannu biyu, ido biyu, to ba wani mahalukin da zan gagara kama shi. In dai a faɗin duniyan nan ne, kowane ne shi. Bari nuna maka dan Bellon da ake magana a kai. Wannan ne? Wannan shine dan Bello. Wannan shine dan Bello? Duka dan Bello ne. To a shi ka nuna min wanne ne asalin dan Bello na gaskiyan man? Duka dan Bello ne. Shi ma wannan din dan Bello ne? Wannan ma dan Bello ne. Wannan ma dan Bello ne. Duka dan Bello ne. Shi ma wannan din dan Bello ne? Wannan ma dan Bello ne. Wannan ma dan Bello ne. Duka dan Bello ne. Duka dan Bello ne. Shi ma wannan din dan Bello ne? Duka dan Bello ne. Kai ura uba aradun Allah, to wannan fa ba karamin kes bane, babban kes ne. Nan da shekara 250 ma ba za a gama kes din nan ba. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka.